A jiya Juma'a 25 ga watan da muke ciki an ɗaura auren shahararren mawaƙin siyasar Najeriya ɗan jam'iyyar APC wato Dauda Adamu Kahutu Rara da shahararriyar jarumar fina-finan Kannywood wato Aisha Humaira. Wannan dama an ce ita ce PA ɗinsa, duk wani activities ɗinsa da ita yake yi, duk inda zai je da ita yake zuwa, duk harkar waƙarsa da harkar siyasarsa da ita yake yi. Gaskiya na yi matuƙar murna kuma na yi farin ciki. Na ji daɗi da Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon amincewa da juna kuma suka auri juna. Wannan kaɗai ya isa ya magance surutai da ake yi a social media wajen ganin cewa akwai wata mummunar alaƙa tsakanin Dauda Adamu Kahutu Rarara da ita wannan baiwar Allah. Gaskiya kun yi kyan kai kuma kun yi wa kanku adalci kuma kun yi wa jama'a adalci gaba ɗaya da kuka fitar da su daga cikin shakkun ganin cewar kana tare da 'ya mace budurwa wadda bata taɓa yin aure ba kamar Aisha Humaira, a ce za ka iya tsallake rijiya da baya wani abu bai shiga tsakaninka da ita ba. Na yi murna, na yi farin ciki, na ji daɗi. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya, Allah ya ka zuri'a ɗayyiba, Allah Ubangiji ya sa wannan aure a ce gwara da aka yi shi, Allah ya tabbatar muku da alkhairi, Allah ya zaunar da ku lafiya.